Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Saratu Gidado rasuwa a safiyar yau ta jajibirin karamar sallah. Saratu Gidado babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda an fi saninta da Daso ikon Allah ko Mama Daso. Saratu Gidado ta rasu ne a yau safiyar yau, ma'ana an tashi ne ba da ita ba, a yayin da jiya ta kwanta lafiya kalau ba ta da ko ciwon kai. Wannan shi ake kira mutuwar huji'a. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Idan kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Yanzu haka maganar da ake ciki, kafar sada zumunta irin su IG, Facebook, TikTok da masauran platform na social media ta dauka kowa postin yake yi ma rasuwar jarumar fina-finai Saratu Gidado wacce aka fi sani da Daso. Amma mafi yawancin mutane suna karyatawa, suna cewa irin postin din nan ne da aka saba. To maganar gaskiya wannan ba irin wannan bane, ma'ana rasuwar jarumar fina-finai Saratu Gidado gaskiya ne. Mun tabbatar da haka ne ta hanyar postin ɗin da BBC Hausa ta yi, da kuma manya-manyan jaruman Kannywood irin su Ali Nuhu da dai sauran jaruman fim. To abinda za mu ci nan shine Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya karbi bakuncinta, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Da Allah gada a manta a taba mana subscribe domin ci gaba da kawo muku sahihan labarai na Kannywood da ma Najeriya har da ma duniya baki daya. Yamma